Wuri akwai sha'ani. Wai ka san wani abu abokina? Eh. Wai mutanen nan sai da aka gama kai musu komai fa. Eh. An gama kai komai mutanen nan wai sun ƙara sati 4. Sati 4? Sati 4 fa. Ka kai kukan daɗi kake. To ni na ma da na kai aka turo min kayana aka ce an fasa da ni. Ha ba. Wallahi. Gidan su Zaba'u? Ita ɗin ke wai na je na kai aka ce aka turo mu yanda ka san kayan wanki. A ce je ka wanki. Wallahi. To kace ni nawa da sauki a shi. To shi ne nake ga ma kukan daɗi kake. Ni yanzu ta kai ci ma. Ba ci fa abokina. Ba dole Na gama sa targetin din komai ina gaya ma. Wallahi duk ɓaci ranka ba kai na ba. Ya zan yi. Abokina. Ta kai ci kawai. Ya muka iya dole. Rayuwa aure ni yanzu ma na je na yanzu ɗan iskan mata zan gabi ina ragewa. Ɗayan zan baka ne ko. To ba ni na huta ta kai ci ai ko. Amma fa gaskiya aure yanzu ba na sa rayuwa isola Ga mutum. wance ya nuka amma kuma ban ga nutsuwar ta ba. Ina nutsuwar. Ina nutsuwar. bayya Haka nutsu. ya mutumin da zai aure ku dinga cewa ya nutsu ko bai nutsu ba aure irin wannan fa mana Wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na saka furta ni gojo Allah na aure zan yi fa abokina. To wa zai bashi ya wannan a nan garin? Duk garin nan wa zai baka yanzu? Sai irin sa. Na gode. inna lillahi wa inna wannan rayuwa wallahi akwai kallo a To gaba kai duk mutumin da wallahi ya akwai kallo a gaba wallahi akwai kallo tabbata za ku yi ba ka To wa za duk ka mutumin aura? da zai baka ya yanzu a garin nan ni ta Wa za ka aura? ni ba ku zo ni ba na san da tsari ka ji ko? Ka ji ko? ka saka da ni ana ji yanzu ranka jawo yan mutum sai dinga latsa ka ana rena ma wayo Yanzu magana na san da tsari wallahi ni na ba zan aure dan adam ba zan aure bai adam ba yanzu wallahi To wa za ka aura? ni yanzu da kaje gani na nan gaskiya na canza tsari ba can aure mutum ba wallahi na gama da shadin yan adam yan renu wayo da haka da gidan su ba da wuya na kai komai wai ni zan hado kai na ta katanga wai ba ni da hankali Ba aljana ba? wallahi tallahi ni ba zan aure na Sai ka aure ta. ni yanzu gabaki ɗaya kaje gani na aljana ni zan aura duk abin da zai faru ya faru yaro na ya zama ɗan iska duk abin da zai faru ya faru Ya aljana ce. innahu sulaiman innahu bismillahir rahmanir rahim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wajo Aure. ayo ma